Ƙasar Iran ta yi ramuwar gayya kuma biyo bayan harin ƙasar Amurka da ta kai mata ita ma a matsayin ramuwar gayya a kan harin da ƙasar Iran ta kai a ƙasar Jordan. Wannan shi ne, kamar yadda na alƙawaranta muku, zan zo muku da cikakken bayani game da martanin da ƙasar Iran ta yi bayan harin da ƙasar Amurka ta kai mata a daren jiya. Kun riga kun san yadda wannan lamari ya faro, wato ƙasar Iran ta yi ma ƙasar Amurka harin bazata a ƙasar Jordan, wanda wannan hari ya matuƙar ba wa shugaban ƙasar Amurka mamaki, abin da bai zata ba bai yi tsammani ba. Shi a tunanin shi ya galabaitar da ƙasar Iran ta yadda an kai matakin da yanzu ita dai Iran neman tsira take nema take a dakata daga yaƙi, idan ko ya dakata ita ma ba za ta kai mai hari ba saboda tana tsoron kai ya dawo ya kawo mata farmaki. A tunaninsa kawai yanzu yaƙin zai ci gaba da tafiya ne a tsarin sai sun farmaki ƙasar Iran, Iran ta musu martani, wanda wannan shi ne ake yi tun farkon fara wannan yaƙin. Wannan shi ne karo na farko da Iran ce ta fara kai ma ƙasar Amurka farmaki ba a matsayin retaliation ba, a matsayin kawai hari na wani dalili. Mun binciko muku dalilin da ya sa ashe ƙasar Iran ta fara kai hari ƙasar Jordan. Dalilin da ya sa ashe ƙasar Iran ta fara kai hari ƙasar Jordan duk da abin da ya faru a ƙasar Iraki, ƙasar Iran ta samu bayanan sirri, matuƙar bayanan sirri na ƙasar Amurka bayan ta dakatar da wannan yaƙi, tana ra'amin ɗin wannan air base ɗin na ƙasar Jordan Al-Azraq, ta kawo sababbin jiragen F-35 fighter jet masu yawan gaske da makaman yaƙi, akwai abin da take floating a wannan gurare. Da saukar waɗannan kayayyaki shi ne ƙasar Iran ta kai farmaki. Wato bayan hare-haren da ƙasar Amurka ta kai a jiya, wanda take cewa shi ne ramuwar gayya akan abin da ta kai aka yi mata a Jordan, mun ji shugaban ƙasar Amurka yana ta ba da labarin irin girman harin da zai kai da ɗanɗana ma ƙasar Iran kuɗata, sai dai abin da ya bayyana harin ba wani mai tasiri ba ne, duka-duka hari ne kawai da aka yi shi a kan mafi akasari ma gidajen fararen hula. Abin da ya bayyana shi ne mutum 3 sun mutu, mutum 2 sun raunata. A cikin mutum 3 nan mata da miji ne sai ƙaramin yaronsu guda ɗaya, sai kuma yara guda 2 da suka ji rauni, wanda a ɓangaren Qasim Island kenan wannan lamari ya faru. Ƙasar Iran ta yi ramuwar gayya, jama'a ramuwar gayyan nan ba daɗi kwata-kwata, ƙasar Amurka ta ji a jikinta. A dai the same wannan Al-Azraq air base ɗin da ke ƙasar Jordan. A safiyar yau fa kenan ƙasar Iran ta mai da martani wa harin da ƙasar Amurka ta kai mata a daren jiya, da shi ne ya ba da wannan casualties ɗin da na faɗa muku a yanzu. Matar aure da mijinta da ƙaramin yaro sun mutu, yara 2 sun raunata. Shi ne ƙasar Iran cikin ƙanƙanin lokaci ta tashi waɗannan hatsabiban makaman nata, ta ci gaba da aika su Jordan, wato Khaibar Shekan kenan. Na ga wani bature ya ɗauko wannan makami ya ajiye shi yana ta bayani filla-filla a irin nau'in hatsarin wannan makami, yana bayanin dalilin da ya sa ƙasar Amurka ba sa iya intercepting ɗinsa, wanda yake cewa wannan makami akwai abubuwan ban mamaki. Kuma makaman nan ba wata fasaha ba ce ta wata ƙasa, Iran ce ta ƙera kayanta. Ba wai wata ƙasa ba ce ta saida mata wannan fasaha, a'a, injiniyoyin ƙasar Iran ne suka zauna suka ƙera waɗannan hypersonic missile ɗin, wanda ake kiran shi zigzag missile. An faɗi yadda yake tashi daga inda aka harba shi, daga inda yake fara kauce-kauce har ya je ya samu target. Kun ga dai maganar da duniya take ta ikirarin cewa ƙasar Amurka interceptors sun ƙare sun tabbata. An yi amfani da wannan makami an kai hari Jordan Al-Azraq air base. Abin da aka lalata a yanzu haka maganar da nake muku, jirgin F-35 guda 3 an lalata su completely destroyed, an lalata su, guda 3 kuma an ɓata su. Za su mori ba za su mori ba, kalmar dai an ɓata su ita ce ta bayyana. Wannan labarin da nake hakaito muku na wannan harin da ƙasar Iran ta kai ta wannan martanin, Tasnim News Agency ne suka ba da shi, nake hakaito muku da shi keke da keke yadda suka ba da shi. Sun ce a safiyar yau an kai hari kan sansanin sojan ƙasar Amurka da ke Jordan Al-Azraq, an lalata F-35 guda 3, an ƙona F-35 guda 3, su waɗannan dai a completely destroyed, guda 3 kuma sun lalace. Haka zalika an hallaka wasu daga cikin ofisoshi na sojojin ƙasar Amurka. Sannan kuma injiniyoyi masu maintaining ɗin jirage da makaman yaƙi, su ma wasu daga cikinsu sun rasa rayukansu. Wannan shi ne fa a matsayin harin ramuwar gayya da ƙasar Iran ta kai biyo bayan hare-haren da ƙasar Amurka ta kai mata a daren jiya. Wannan shi ne, kun ji gagarumar nasarar da suka samu. Amma su a nasu hare-haren, duk da ni na ji labari,
a cikin gurare da aka jeranto sun kai hari ƙasar Iran akwai inda sun taɓa power plant wuta ta ɗauke da dai hare-hare har yanzu ba a gama tattara gaba ɗaya bayanan sirri akan ɓarnar da suka yi ma ƙasar Iran ba. Amma dai wannan shi ne bayyana abin da su ɓarnar da aka masu cikin gaggawa gashi nan ta yi effect na zo na kawo muku cikakken abin da ya faru da su a harin da ƙasar Iran ta maida musu da martani. Wannan shi ne. Mu koma ɓangaren ƙasar Egypt. Yaƙi fa ya tsallaka ƙasar Egypt. Kun san ƙasar Egypt ba ta cikin ƙasashen da ake wannan yaƙi da su. Kwata-kwata tun da aka fara wannan yaƙi ba su shiga ba, ba a yi amfani da airbase ɗinsu ba, babu wani abu makamancin haka. Amma na ga bayani ingantacce sahihi an kai hari kan ɗaya daga cikin jiragen dakon mai na gas na ƙasar Amurka a ɗaya daga cikin port ɗin ƙasar Egypt da ake kira Damiette Seaport, wanda wannan seaport ɗin a nan ne jirgin ƙasar Amurka mai dakon iskar gas ya zo yake fake, wanda drones ya zo ya soki wannan oil tanker ɗin da take ɗauke da wannan gas ɗin, ta fasa wannan tankar, aka nuna wannan gas ɗin yana ta zuba. An ce da ba a san menene dalilin faruwar haka ba, daga baya aka zo aka duba satellite image aka gano drone ne ya zo ya soki wannan oil tanker ɗin. Aka ce ƙasar Iran ce. Shin ƙasar Iran ce ta kai hari ƙasar Egypt? Wannan shi ne abin da ba a tabbatar ba har yau dai. Amma dai wannan ɓarna an yi ta ne specific kasancewar wannan jirgi mallakin ƙasar Amurka ne. Amma ba mu sani ba ko ƙasar Iran ce ta faɗaɗa abin ya kai ƙasar Egypt, ko kuma akwai wani conspiracy da yake ƙarƙashin ƙasa na mutanen nan, kun san dai da lamarinsu yake. Wannan shi ne. Sai kuma ɓangaren ƙasar Saudi Arabia. Ƙasar Saudi Arabia fa za mu iya cewa ta ɗauko dalaba gammo, ta ɗebo ruwan dafa kanta, tarko ita ma ya riƙe ta ram a wuya irin tarkon da ya riƙe ƙasar Amurka. Wallahi na tausaya ma ƙasar Saudiya, ba na so in dinga ganin ta a cikin wannan yaƙi, domin wannan yaƙi duk wanda ya tsinci kanshi a cikin wannan yaƙi ya shiga uku ya lalace, domin bai san ranar da zai ƙwaci kansa ba. Zai ɗanɗana kuɗarsa, domin yau a ce ƙasar Amurka da kanta fa ta shiga cikin wannan yaƙi, an shaƙe mata maƙogwaro tana ta numfashi da ƙyar, ita da take uwar gijiyar manyan ƙasashen duniya, to ina kuma ƙasar Saudi Arabia. Sun dai mata dabara a ƙarshe sun kai ta sun baro sun jefa ta cikin wannan yaƙi. Maganar da ake yi a dakarun Houthi da ke Yemen sun fa shaƙe wuyan Saudiya, sun hana jirage wucewa ta Bab al-Mandeb, babu wucewa. Duk jirgin dakon mai na ƙasar Saudi Arabia idan ya zo wucewa za a masa warning ya juya, idan ya ƙi juyawa in ya ji ruwan makamai sai ya juya. To wannan abu ya ɗaga ma ƙasar Saudiya hankali, matuƙar ɗaga mata hankali, irin abin da ya faru da Amurka a Strait of Hormuz yanzu ya faru da ƙasar Saudi Arabia. Yanzu haka maganar da nake muku ƙasar Saudi Arabia fa ta fara kiran shela na ƙasashen duniya da a zo a yi gangami, a zo a buɗe mata Red Sea, a zo a buɗe mata Bab al-Mandeb, a yaƙi Houthis, jirage su rinƙa wucewa lami lafiya. Ga jerin ƙasashen da ƙasar Saudi Arabia ta gayyata. Ta gayyaci a cikin wannan coalition ɗin take so a yi zuwa nan da ranar Talata a ce an haɗa an je an yi wannan aiki. Shi ne ta gayyaci ƙasar Amurka, ta gayyaci ƙasar Pakistan, ta gayyaci Egypt, ta gayyaci Turkey, Somalia, Sudan, Germany, Faransa da Italy. Kai in taƙaice muku ba fa iya waɗannan ta gayyata ba. Ƙasashe 50 ne, na taƙaita muku ne. Take so su zo su yi wannan coalition ɗin, a zo a haɗu a je a yaƙi Houthis, a buɗe Bab al-Mandeb. Ta faɗi dalilai da hujjoji da irin abubuwan da za su biyo baya idan aka bar ta da Houthi su kaɗai suka datse ta. Na ce babbar magana. Labarin da na samu ƙasar Amurka fa ba ta ba da ansa akan yiwuwar za ta shiga wannan lamari ko ba ta shiga ba. Ta iya yiwuwa tana jin tsoro rigingimu su ƙara mata yawa ne biyo bayan wanda take ciki a Strait of Hormuz. Yanzu kuma ƙara shigar ta cikin wannan Bab al-Mandeb ɗin nan ƙarin wata fitina ce gagaruma. Sannan ina sane da sauran waɗannan ƙasashen da aka gayyato ba suna da hankalinsu, ba uban da zai je gayyato ma kanshi yaƙi. Kowa ya san yaƙi asara ce. Asara ce ta ba gaira ba dalili, shi yasa za ku ga mafi akasarin turawan nan shegen wayo gare su. Ƙasashen Larabawa ne kawai da ƙasashen Afirka ba su da hankali, ba su da wayo. Za ka ga duk yadda za a yi a duniyan nan su shiga wani yaƙi da yaƙin zai iya taɓa ƙwaryar ƙasarsu, wallahi ba sa shiga. Jama'a ku je ku duba ku gani. Duk yaƙe-yaƙen da ake a faɗin duniyan nan, billahi lazi ƙasashen nan ko me zai faru, duk irin yadda za a kai ga nuna yatsa da cacen baki, a ce za a yi yaƙin da yau za a harba makami ƙwaryar ƙasarsu, to banda su za a yi shi. Ku ji wani shegen wayo fa.
amma su ƙasashen Larabawa bini ka ji an kai ma airport hari, an kai ma babban birnin hari, an yi kaza su zo su kashe kansu su ƙona ƙasashensu su shiga cikin bala'i da masifa shekara ɗaya, shekara biyu, shekara kaza sun tarwatsa kansu babu jin daɗi, babu nishaɗi, babu ni'ima kuma isu. Su kuma waƴancan makiran da kuke ganin su shegen wayo gare su, duk yadda kuke so ku jefa su cikin bala'i da masifa na yaƙi, in dai sunan abun nan yaƙi, ƙarya ne ba da su ba. Za dai su ƙera makamin, za su ba da shawarar, za su ziga, amma a yi da mu? Ina ban da mu. Ko Amurka da kuke gani tana yaƙe-yaƙe ba a yi a cikin ƙasarta fa. Ƙwaryar ƙasarta ba ta yaƙi ba ce, al'ummar ƙasarta za su je makaranta, za a yi kasuwanci, za a more. Tsuntsu ba za a harbo da sunan ana yaƙi a ƙasar Amurka ba. Duk shekarun da kuka ji ana fafata yaƙi, a'a, ban da ƙwaryar ƙasarta, sai dai ta zo yankinku a yi wannan yaƙin. Wannan shi ne dabararta na kafa sansanoni a wurare daban-daban. Ƙasarku ce battle field ɗinta, battle ground ɗinta, amma ita tata ƙasar komai ba zai tsaya ba, babu abu ɗaya da zai dakata, komai yana nan lafiya ƙalau. Kai sakarai kai ne za a zo ƙasarka a yi yaƙin. Saboda haka wannan gayyar da ƙasar Saudi Arabia ta yi, wallahi ba za su zo ba. Ina da tabbatar muku ba su zo ba, saboda su ba su gaji asara ba, ba su yarda da rigima ba, ba su yarda da yaƙe-yaƙe ba. A'a, su dai abin da suka sani su ƙera makamin su kawo muku ku yi faɗan. In kuɗi ne ma su ba ku bashi ku yi yaƙin. Duk za su iya yi, kamar yadda suka ma Ukraine. A yanzu Ukraine da kuɗinsu ake yi, da makaman yaƙinsu ake yi, amma ban da ƙasarsu, ban da al'ummar ƙasarsu. A'a, sojojinsu da rayuwarsu ba na kashewa ba ne. Kai in kuka ga sun tura machineries fa, sai dai a je a ɗebo ma 'yan prison wanda aka yanke musu hukuncin kisa, a ce a tura su je su yi wannan ba ta kashin, idan suka yi nasara shi kenan an sake su. Wallahi haka suke, amma important mutum, a'a, ban da shi za a yi yaƙin nan. In kuwa suka tura wani commander sai dai je tsaya a command center, yana daga can yana ba da umarni, shi duk bala'in da zai faru ban da shi, yana ce yana underground bunker, wanda ko nuclear aka harbo ba zai fasa ya kashe shi ba. Shi ne hikimarsu. Amma su waɗannan mutanen, su ne nan ba su da wayo, kullum a haɗa su rigima da maƙota da junansu, su yi ta harba uban rocket ana kashe su, suna ƙona refinery, suna ƙona gidaje, shi ne aikinsu. Yanzu ku duba fa a ƙarshe da suka jefa Saudiya irin matakin da Amurka take ciki na Strait of Hormuz. Ga shi nan yanzu Amurka ta yi gayyar duniya a zo, Germany, Italy, Faransa, kowa ya lanƙwashe hannu ya ce ina Amurka kai dai ke faɗan nan ke kaɗai, amma ban da mu. To yanzu wai ke Saudiya ke ce kike tunanin Amurka ma ta gayyace su ba su zo ba, sai ke za ki gayyace su zo? Wallahi ba za su zo ba. In za ku nemi hanyar sulhu, ku nemi hanyar sulhu ku tsira, amma maganar ku ce wai za ku ci gaba da yaƙi, ta hanyar yaƙi ne za ku samu daidaito a tsakaninku, wannan yaudara ce ta ƙarshen ƙarshe, ba za ku taɓa yin nasara ba a tsakankaninku. Wannan shi ne kullum labarin da muke zuwa mu bayar kenan, irin waɗannan matsaltsalu da ake fama da su a ƙasashen Gabas ta Tsakiya, matsaltsalu ne kawai na biye ma son zuciya da biye ma zugan Turawa. Amma da a ce mutanen nan suna da hankali, abin da za su yi duk wannan ba shi ba ne, wannan ba shi ba ne. Jama'a a taƙaice wannan shi ne labarin da nake tafe da shi. Insha Allah zan dakata a nan, kada bidiyon ya tsawo, ku biyo mu a bidiyo na gaba. Ina nan tafe insha Allah da ƙarin bayani akan matsalar haɗin kai a tsakanin al'ummar musulmi, al'ummar Afirka da ma al'ummar arewacin Najeriya gabaki ɗaya, don na ga akwai buƙatar haka insha Allah. A nan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.